kai kuma ina ne ya zaka yi haka kawai dan kina tafiya ka zaka ture ni ban gane kuma sai ka bari na gani ne me yake faruwa ne me yake faruwa mari ne mun mare shi mari na kai masa ba abin da ne mar a to tafiya zani ni ma ya mare ni to ai ban gani ba wallahi ya mare ni sannu makamaki na daidai yake ka'ida malam ya zo mana ai a ka'ida tunda dai kai aka zalunta naira 1000 ne mari a rubuce to ya mare ni ma a ni ban gani ba gaskiya bai gani ba naira 1000 zaka bayar in ba haka mu tafi office 1000 yake shine a rubuce to ka ganta ko na ganta shine a rubuce aka rubuta Allah sarki kai hukuma ta kyauta wallahi kai gun har ya fara wallahi na maru wallahi wannan ya hakuri je ka komai je ka Allah ya sauke ka je ka sha magani ba a yin haka gaskiya ne ba a yin haka wallahi haka ne ba a yin haka wallahi haka ne 1000 ne da mari ko 1000 ne ngo 1000 yayi ku ta me wannan to a rike mun dai ba dai 1000 kace mari ba ai ni ba na karɓar cin hanci a ba da ba ta hanci bane kuma wallahi kun ne dai mutun ya mari mutun biya 1000 wallahi yayi kai wannan mutum mugu ne haka da mari yake ya kamata gaskiya a ƙara kuɗin nan zo nan